Waye ne yake nan wado mun aka? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai ne Malam Isa? Malam Garba. San da zuwa. Ya kasuwa? Kasuwa alhamdulillah. Lafiya kalau an zo ne? Wallahi na zo yanzu zuwa na kenan ma. To sani da zuwa. Yawo Malam Garba. To ai naga kuma kamar layin gaba ɗaya babu jama'a. Kasuwar ce yau sai a hankali. A dinga ba mu sadaka. Sadaka fi sabilillahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bayan Allah ga sadaka. Me muka samu ne? Gashi duba mana. Duba mana. Ina jin ka. Ai naira 10 ce amma ka bari in na fasa sai in baka biyan dau biyar. Ba mu sadaka. Sadaka fi sabilillahi. Na gani aka sa naira 500 ka dauke ka ce mun naira 10 ce. An gama ko ni ma makawan ne? Gari ne ya ci wuta shi sa ni ma nace bari in canja salo. To ga naira 500 din mu hada mu raba. Malam Garba. Wallahi ba kai sama. Wallahi ba kai sama kai ma.